kamar inda na faɗa kwana 3 ko 4 ni wannan ba wani abu ne sabo ba, kuma na faɗa na ce kamar gidan rina ne, babu yadda za a yi gidan rina a zauna da mai haƙuri wanda zai daura cizo da kuma wanda ba zai yi haƙuri ba, ko da ana tare a jam'iyya ɗaya za a iya rabuwa. Harsashe na yi kuma jaridu suka ɗauka yanzu suke cewa sun samo labari wannan abu zai tabbata za a koma gurin Atiku a PDP. To ni a guri na ba abu ne sabo ba, domin da shi Malam Ibrahim Shekarau da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya kafa kamfani don biyan bukata ya zama ɗan takara kuma ya zama ya samu tarihi. Na biyu, manyan jam'iyyu da PDP da APC suna tantaunawa don neman makoma. Yana magana da Bola Tinubu, kuma sannan nan Wuke yana magana da Atiku, wanda an ma kafa kwamiti a ƙarƙashin gwamnan Adamawa Kuntiri. A cikin kuma ka'idojin Wuke har da na a cire shugaban jam'iyyar PDP, sannan kuma lalle irin su Kwankwasa a dawo da su tare. So kaga za mu jira mu gani wannan abun zai tabbata ba zai tabbata ba. To abu biyu dama kamar inda na faɗa zai faru. Kwankwaso zai iya tafiya jam'iyyar APC kuma ya bada umarni duk ɗan jam'iyya ya zaɓi jam'iyyar APC daga sama har ƙasa, saboda dama mutum biyu ne yake jin kunya da shi. Gida Abba fiye ɗinsa ne na ɗaya, sai kuma Kwamarar Abdulsalam fiye ɗinsa ne na biyu. Idan ya samu mukami na minista ko wani mukami a sama a jam'iyyar mu an ci zaɓe a ƙarƙashin Ahmed Bola Tinubu na shugaban ƙasa, da sanin mai girma gwamna Ganduje za a iya makala masa mukami ita da waɗannan mutanen guda biyu. Ina ba komai jam'iyyar sa irin. Ai dama babu ita, bukatar sa dama ta sace kamfanin sa ne ya kafa wa ya kawo su kuma wa ya ce su tsaya.